muna dibin jami'a ne duniya ne kuma da kai Allah kai sori kika zama na kai gama na ji an ce ma akwai wasan manufa yau ba yau akwai wasan dama yau ne wasan yau bari ka san mu je mu sallar nan ya kamata mu je duk abin da za a yi sai a yi daga baya abin da zai faru kenan gaskiya amma yau dole in kalli wasan wasa ne mai kyau ina ga ma wasa ne mai kyau na manyan nan wasan nan zai kyau wallahi Allah ina ga manyan ne na madara ko manyan su ne su kote ni ina da inganci dan Allah ka ga ka ji kai ana ta kuja sallah ne What? Ana